Assalamu alayka ya sahib az-zaman. Assalamu alayka ya khalifat ar-rahman. Assalamu alayka ya sharik al-Quran. Assalamu alayka ya qadi al-burhan. Assalamu alayka ya imam az-zaman. Assalamu alayka ya sultan az-zaman. Allahumma inni ujaddidu lahu fi hadha al-yawm wa fi kulli yawm ahadan wa aqdan wa bay'atan fi رغبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصلي على مولاي وسيدي سيد الزمان، واجعلني من أنصاره وأشيائه وذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه ضائعا غير مكرهين بسف الذين أدعى له في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة الرسول وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنك إلى يوم القيامة. Ya Ubangiji, mu ne Murras, mun yi alƙawarin biyayya ga Allah Ta'ala da manzon rahama, mun kuma kangare wa duk wasu fir'aunonin zamaninmu kamar yadda annabawa suka yi. Ya Allah ka bar mu a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki hafizahullah, domin shi ma ya kangare ma duk wasu fir'aunonin zamaninsa kamar yadda annabi Musa da Haruna suka yi. Mun yarda ƙasa ɗaya ce, amma al'ummarsa daban-daban ce, domin akwai musulmai a cikin ƙasar, akwai kuma kafirai iri-iri. Domin musulmai ne sabanin kafirai, don haka mun yi alƙawarin kare addinin mu gwargwadon iyawanmu, mun kuma amince jinin mu ya zama ruwan shayarwa ga bishiyar musulunci don na baya su sha inuwarta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr lallazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul aliyyul azim.